Assalamu alaikum masu bibiyar wannan tashar samu ta YouTube channel barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku yanzu a cikin wani sabon littafi mai suna Amarya, wato labarin ga hatsabibiyar aljanna daga marubuciya Malik Al-Ashtar, wanda ni masoya san karanto. A kasance tare da mu yanzu domin jin labarin. A wata ranar Alhamis bakin gabar kogi, yanayi ne mai daɗi a wurin. Sama ta yi baki kirin kamar za a yi ruwa, ga iska mai daɗi da ke kaɗawa, igiyoyin ruwan kogin kuwa sai yawo suke daga gabas zuwa yamma, wanda hakan ya sa suka bayar da yanayi mai ban sha'awa. Sai da duk da wannan yanayi mai daɗi, Zahra da ke bakin kogin bai wani sauya ta daga halin da take ciki ba, kullum tana jin kamar ba ta da wani amfani a wannan rayuwar. Yanayi mai muni da take ji tun lokacin da ta fara zama cikakkiyar budurwa. Da fara girman Zahra, ɗabi'unta suka sauya daga Zahra kamar sauran 'yan mata zuwa Zahra miskila. Ita ce kullum shiru-shiru, dariya na yi mata wahala, kullum kai ƙasa, ga kuma tsoron yin magana a cikin mutane da tunanin idan ta yi magana za a ce ta yi laifi, ga yawan bayar da haƙuri ko da kuwa ita aka yi wa laifi. Sanin balagar kowanne yaro da yadda take zo masa ya sa iyayenta da sauran danginta suka yi tunanin za ta daina wata rana. Gashi har yau tana da shekaru 22, ta idar da karatunta har tana aiki a wani kamfani a matsayin sakatariya, alhali tun tana 'yar karama take da gurin zama 'yar jarida. Sai dai mafarkin nata bai cika ba dalilin karancin yarda da kai da ke gare ta. A ranar tantance ya shiga makarantar aikin jarida, kin zuwa ta yi domin ta sa a can cikin ranta cewar ko da ta je ba za ta ci ba. Makarantar da take son yin karatun tana ɗaya daga cikin manyan makarantun garin, wacce kowa yake da gurin a ce ya gashi a cikinta, da tunanin mutanen da suka fi ta kwarewa a rubutu za su iya kunyata ta a wajen nesa ta zuwa. Wannan aikin ma da taimakon mahaifinta ne ta same shi, kuma tana ganin inda za ta samu albashinta ko da yake to ya wadatar da ita. A hankali take kai komo bakin kogin, ta yi nitso sosai a cikin tunani. Bayar Allah, baki duban gabanki ne idan kina tafiya? Dawowa hayyacinta ta yi, a nan ta fahimci ta buge wata mata. Kyakkyawar matashiyar budurwa ce sosai, da Zahra ba ta taba ganin mace mai kyawun wannan ba, domin har wani kyalli take yi kai ka ce ita kadai rana ke haskawa. Rikicewa Zahra ta yi da ganin wannan kyawun, don ta siffanta kanta da biri a gaban wannan kyakkyawar halitta. Matashiyar budurwar tana sanye da doguwar farar riga, duk da azantar rigar bai wani ya rage ko kaɗan daga kyan wannan mata ba. Siririn hancinta, manyan fararen idanunta da ɗan ƙaramin bakinta ya sa Zahra ta ji za ta iya ƙara shi rayuwarta tana kallon wannan matar. Zahra ta shigala da kallon budurwar da har bata ji masifar da take mata na buge ta da ta yi ba. Da Allah ke hakuri, Zahra ta faɗa da ƙyar tare da sun koyar da kai, domin ba za ta iya jure mugun kallon da matar take mata ba. Ke kurma ce komi, biki na ce miki ni na buge ki ba? Kina can kin lula wata duniyar, ni kuma ina tsaka da fama da kadaici na? Matar ta ce wa Zahra cike da fahari yayin da take faɗar maganar tata a ƙarshe. Da Allah ke haƙuri. Fuskar matar cike da mamakin wannan sanya hali ko sakarci na Zahra. Ta faɗa mata ita ce fa ta bangaje ta, to me yasa take ba ta haƙuri? Ita fa da mutum take son yin magana ba wai da mahaukaci ba. Wa me ke damun ki ne? Ga ki dai a shiga ta kamala amma kamar ba a daidai kike ba, cewar matar da ƙara jin haushin halin Zahra. Ita ma kuma Zahrar ta kasa fahimtar dalilin da yasa wannan matar take son dole sai ta janyo mata matsala, abinda kawai take son shine shafa mata lafiya. Shikenan, na ji tausayinki, yanzu faɗa min me sunanki? Zahra can cikin makoshi ta faɗi sunanta, hakan kuwa ya baiwa matar na haushi. Kin san dai Allah ya tsaga miki baki ko kuma dan ki magana yanda za a ji ne. Sunana Zahra Usman. Zahra ta sake maimaitawa, wannan karan da ɗan ɗaga murya yanda matar za ta ji. Yau Zahra, me matsalar ki ne? Matar ta tambaye ta. Mamaki ne kama Zahra, domin wannan tambayar ita ya kamata ta yi wa matar nan, ganin yadda ta takura ta, amma tsoro ya hana ta don tana gudun kar ta bata wa matar rai. Yanke shawarar ba ta amsa ta yi don tana son su rabu lafiya. Ba wata matsala da ke gare ni, kawai ina son na je gida ne, cewar Zahra da 'yar karamar murya. Amma wasa kike ko? Kina son ki je gida alhali na zo ne domin mu kulla kawance?
matar ta faɗa tana wani zunce baki da ya sanya Zahra yin dariya ba ta shirya ba. Suna fuskantar juna ne kogi a bayansu duk da tsoron da Zahra take ji na kasancewa a sararin subhana tare da matar da bata sani ba, har suna musayar zance. Wani yanayi ne take jiya da ta kasa tantance shi. Wani lokacin sai ta jiya a jikinta kirkin wannan matar, wani lokacin kuma sai ta shiga banta na faduwa. Ta ji wannan matar ba alkhairi ce a tattare da ita ba, kuma babban abin ma shine lokaci na ƙara tafiya, tunanin zuwa gida na fita daga ranta. Sunana Amarya, cewar matar tare da yin wani ƙayataccen murmushi da yasa Zahra ta ji ta dan sake da matar. Dan sakewa, domin tana ji a jikinta wannan murmushin yana ɓoye da abubuwa da dama marasa kyau. Dariya sunan matar ya baiwa Zahra, amma bata bari matar ta gane ba. Kasa sanin me za ta ce ya sanya ta yi wa matar murmushi kawai. To faɗa min Zahra, me kika zo yi nan? Ina yawan ganin ki kina zuwa nan, cewar Amarya. Hakan ya ɗaurewa Fatima kai, domin duk da zuwan da take yi bata taɓa ganin ta ba. Gashi kuwa bakin kogin ba wasu rumfuna, babu wani shamaki wanda zai sanya ka ki ganin mutum ko da kuwa na wasu 'yan kilomitoci ne. Da haka ta kasa fahimtar yadda aka yi ba su taɓa haɗuwa ba. Ƙoƙarin kauda tunanin ta yi tare da yin yadda matar ta yi, wato yin zaune akan yashi tare da tankwashe kafafuwa. Ina samun salama idan na zo bakin kogin nan, shi kaɗai ne a wurin da idan na zo shi ya ba na jin kewar son zuwa gida. Zahra ta bata amsa bayan wasu 'yan daƙiƙu da ta kwashe tana nazari. Muna lura da ke duk lokacin da kika zo, cewar Amarya tana kallon Zahra da ta nuna alamar tsoro a fuskarta. Ke da suwa? Zahra ta tambaye ta tare da ƙara ma kanta shakku kan wannan matar. Manta kawai, yanzu dai na shi daɗin haɗuwa da ke, ba ni da abokai mata da yawa dama, kuma hakan baya min daɗi. Zahra, ko za mu iya ƙulla ƙawance? Zahra can cikin kanta ta ji tambayar, kuma ta fi mata kama da umarni akan roƙo. Sai dai wannan karan ta yanke shawarar ba za ta biye tunaninta ba, kuma ta amince da ta yin ƙawancen da Amarya ta yi mata. A ranta ta ce, kuma dama ba ƙawaye gare ni ba, watakila wannan karan abubuwa su canza. Mika hannunta ta yi gana Amarya da ta miƙo mata, suka yi musabaha domin nuna sun zama ƙawaye. Zahra tuniya take tunanin sun zama ƙawaye, kamata ya ta tambaye ta shekarunta da kuma gidansu. Da wannan tunanin ta ce mata, ina ne gidanku? Kin san ɗan Dauda Hospital ta Dr. Mustapha Dauda? Zahra ta tambaye ta. Ita ta ba ta amsa. Ai kusa da gidanmu ne, na san wata mami a nan. Ko ita ce mamanki? Kusan haka. Abin da mamaki, ban taba ganin ki a can ba. Ina yawan zuwa gidan domin mamanki kawar mamana ce, tana yawan aike na gidan. Ko ke ba a gidan kike ba? Shiru Amarya ta yi na kusan wasu 'yan mintuna, da alamar tana yin tunani ne kafin ta maido hankalinta ga Zahra. Kin ga, mu bar wannan maganar ƙawata, ta faɗi tare da miƙewa tsaye. Ni zan bar ki ci gaba da hutawa, amma idan ni ce ke barin wurin nan zan yi tun yanzu, domin wannan wurin ba inda ke da salama ba ne kamar yadda kike tunani. Ba ma za ki iya kwatanta abubuwan da ke faruwa a nan ba. Da ni ce ba zan sake dawowa nan ba, ni zan tafi, ki huta lafiya, cewar Amarya kafin ta yi tafiyarta. Kamar kullum bayanin sai da ya yi latti kafin ya kai cikin kwanyarta. Tana Amarya ta yi nisa kafin Zahra ta ce wani abu. Miƙewa ta shiga duba-duban inda za ta ganin ta, amma babu alamunta. Zahra a ranta ta ce, amma matar nan ta ji sauri. Tana cikin bitar shawarar da sabuwar ƙawarta ta bata, ba tare da lura da farin gele mai kwalliyar fulawoyi da ke ta shawagi a kusa da ita ba. Ɗaukar shi ta yi a ranta ta ce, duk yadda aka yi na Amarya ne ta manta. Lallai wannan haɗuwa tasuwa daban al'ajabi take, domin ba ta taɓa haɗuwa da mutum mai ban mamaki irin Amarya ba. Mamaki, wannan kalmar ce ta ji ta yi daidai da kwatanta Amarya, har ma da haɗuwarsu. Kuma ya dagule mata aka yanke shawarar idan ta je gida za ta yi tunani akan abin da ya faru yanzu, amma yanzu za ta biya ta gidansu Amarya ta kai mata gyalanta. Tafiya take tana sauri, domin tuni har gari ya fara duhu. Bata lura da lokaci ya sha har haka ba. Duk kunar da ta shiga sai ta dinga waiwaye ta ga ko wani bai biyo ta ba. Duk da dama can matsoraciya ce ita, amma kalaman Amarya sun kara mata wani tsoron, domin har yanzu wasu suke mata yawo a kai. Tunani ta yi, ko da macen akwai wasu masu kallonta da kullum suke ganinta tana zuwa bakin kogi, suna jiran su samu dama su yi mata wani abin. Cikin ikon Allah ta karaso kofar gidan mami, mahaifiyar Amarya.
bubbuga gidan ta yi sannan ta jira a buɗe mata. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga mami ta zo ta buɗe. Ita kuwa Zahara ta so a ce amarya ce don ta miƙa mata gyalen ta ƙarasa gida. Ta ce, shigo kin tsaya daga waje, cewar mamiya mai sakarwa Zahara hanya domin ta wuce. Ina wuni anti? Zahara ta gaishe ta da 'yar siririyar murya kamar kullum kai a ƙasa. Lafiya kalau ta ba za ki shigo ba? Ina mamaki tana nan lafiya. Lafiya kalau take. Ba ma sai na shigo ba antiya, sauri nake. Dama na biyo ni na baiwa amarya gyalanta. Zahara ta bata amsa tana mai miƙa mata gyalan. Sai da ganin matar ba ta da niyyar karɓa ya sa Zahara ta ɗago kai. Nan ta lura yanayin fuskar mahaifiyarta ya sauya. Fuskarta ta sauya zuwa damuwa. Idanunta sun wani fito waje, baki buɗe. Zahara bata fahimci komai ba, amma ta ji a jikinta akwai abin da ba daidai ba. Idan har Zahara tana cikin mamaki, to wannan matar ta ninka ta. A ina kika samu wannan? Da ina mamiya ta yi mata wannan tambayar, tana ƙoƙarin amsar galan amma hannuwanta da ke rawa sun kasa. Irkice amarya ta yadda shi a bakin kogi, shine na zo nan na kawo mata. Me yake faruwa ne? Zahara ta yi ƙarfin halin yin tambayar, duk da tsorowa da ya kama ta na ganin yanayin da mami ta shiga. Ta yaya hakan zai yiwu? Wannan gyalan 'yata ne Aisha, kuma ta rasu a hatsarin mota lokacin tana shekaru 17, kuma ni ba ni da 'ya mai suna Amarya. Wannan wani zance ne wannan 'yata? Zahara ta rasa me za ta ce. Damuwa ta ji a cikin muryar matar nan da ta ƙara mata mugun tsoro. Me ke faruwa kenan? Amma ita ta ce min anan gidan take, ni ban gane ta ba, cewar Zahara da ta iya baiwa mami amsa da ƙyar. Ni 'ya ɗaya gare ni, kuma sunanta Aisha. Ni na siyo mata wannan gyalan, kuma ni na saka mata wannan fulawoyin da kaina. Inna lillahi, me yake shirin faruwa ne? Mami ta faɗa tana toshe bakinta, ganin kuka na shirin kubce mata. Ita kuwa Zahara tuni ya ido sun rena fata, kamar wadda ma ruhi ya bar jikinta. Nan take kwakwalwarta ta fara tuno mata da littattafan ban tsoro da take karantawa, masu kama da irin wannan yanayi da ta shiga. Tambayar kanta take yi, ko dai mummunan mafarki ne take? Amma hannuwan mamiya da ke rike da nata sun tabbatar mata da cewar ba mafarki take yi ba, idan ta biyu. Mami ce ta kama hannun Zahara ta ja ta da karfi zuwa cikin gidan. Zahara ta yi kokarin kwatar kanta, amma da yake ba za a haɗa karfin nata da na mami ya sanya ta kasa. Numfashi da kyar take yin sa. Daga ƙarshe da kokowa da komi mamiya ta yi nasarar shigar da ita a cikin wani ɗaki da ke can cikin koridon falon gidan. Da shigar su mami ta sake ta tare da nufar da rowa ta buɗe ta ɗauko wani hoto, sai da ta ɗauki lokaci tana shafa hoton tana kuka kafin ta miƙo wa Zahara shi, wadda ta bi ta rikicewa don tsoro. Zahara ashe ta yi ƙasa ta kasa ɗaukar ta, bugun zuciyarta ya ƙaru. Amarya ta gani kan hoton cikin farar rigarta wadda take sanye da ita ɗazu a bakin kogi, da kuma gyalanta da ta mantara ta yi a wuyanta. Da sauri ta saki hoton ya faɗi ƙasa, ta fita da guduwa daga gidan a rikice. To masu saurare nan zamu dakatar da shirin a daidai wannan lokaci, da haka sai a kasance tare da mu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A kasance lafiya daga masoyin masoya.